To magana na da kai na ƙarshe ji fresh. Ka san dai ka shaye mun ƙaramin murya a wasu akan baka wani abu baka yan canji. Ko da za ka yi aure ƙaramin murya kamar lokacin na tura maka kai ka sani. Sannan na biyu akwai 'yan mata wasu 'yan mata guda uku. Duka 'yan mata na ne da kwalan kaji akwai wata Fulani na san ka san ta. Su ukun suka kawo ma ita a gidan nan wannan gidan da kake da Kano. Ka kwana ka ga markaɗe ta. Ka ga malulun kamar da ta ce ba wani aiki take yi ba. Ta ce ba ka wuce sakon 30 minti daya zalwalulun ka ta kuma kamar a ga mu yarinyar nan ƙarya da gaskiyan aure za ka aure ta ni kun ga da ba na ƙaryan aure wagwa tsulata nake matan ba sun sani ba na samu so bincike yanzu ka ce mai lokacin da ka san da minti mina can nan wata biyu ko wata uku da ya wuce ka ce za ka aure yarinyar nan ta kawo ma jiki ka dinga markaɗe ta ka yi bosh nan duk ta tatturo mu wasu da sauransu yarinyar nan ka je ka markaɗe ta kamar ta alƙawarin aure kamar ka da yarinyar nan jikin shi ka zo kana magana ta kana ce mu wai iska ne kawai ne to kai menene kai yanzu kai da baka iya rike auren kai ba a arewa ma kai ne ka saki mace su hudu ne ko su biyar kai saki biyar to wannan aure ne gashi nan ka koma yanzu bayan kodowa guzuma ita ma kafin ta saki ka an dai ce zuwa Disamba ne saboda haka ni yanzu bana ma wani abu nan ka zo zaka mun karamin murya ma na ji karamin murya mola ce irin taka ta jifa da shi wallahi tallahi deleting ɗin ka zai saboda kai in dai mola ce ba wanda ka kware ba wanda kai kama gashi ka daɗe kana midiyan na amma yanzu ba wani abun arzikin da ka tsina na 10,000 nan shegiya ba ka iya kyautar ta jifa da shi 10,000 wallahi ba ka iya kyautar ta kullum sai ƙarya a life ka ce kai kaza amma biggest streamer a yana kake biggest streamer da bai iya kyautar naira 10,000 je ka dudduba biggest streamer na duniya ko na ina ne ma ka ga me suke ma fans su ma me fans suke musu shekarar ka nawa kana media amma har yanzu baka daina maula ba baka ci gaba ba to ba matsala bane attention mutum da kayan mun bidiyo wajen guda 5 ko 6 a wannan watan ni ban saurare ka ba to gashi nan na ma na gashi wannan tsohuwar guzuma da kake bayan ta bakar daga kafin ta sallame ka kai ma inda kai baka da wani matsuguni ma yanzu har yanzu baka da gida naka na kanka baka da mota taka ta kanka baka da komai kullun sai nan apple din nan in ka siya ko lemu ko ayaba in ka siya ka haska media yau na je na sai apple to mu apple din da muke ba da shi nawa nake kashe mu mata da sauransu amma apple in ka sai ma kanka apple ba wani abu ba ko ruwan sha sai ka haska ka je ka siya kai kadai ne ka fara zuwa shopping ne ko shoprite ko wani guri jifure sai ƙarya kullun sai ƙarya sai packaging baka da kosisi sai ƙarya a ba da Allah kai bidiyon ma ai bata ma rana ba inda yanzu baka da magani baka da komai sai dai hayya da jumping kawai da sauransu yau kana bayan waccan gobe kana bayan waccan jibi kana bayan waccan baka da wani facing alƙibla ma da kai facing alƙibla har yanzu baka san me kake yi ba bidiyon na tsaya straight goal kowa ya san me nake a bidiyon amma gwagwa tulal ne kowa ya san me nake har yanzu kai baka san me kake yi ba baka ma san me ina ka dosa ba da sauransu ba ka da wani matsuguni da zaka ce wannan naka ne sai kullun ka je ka nuna musu ka ce wai nan filin ka ne nan to ko ni ai zan iya zuwa daji in haska ce nan fili na ne shi gida an kana da shi ka ce nan gidan ka ne shine ake yadda ka shiga gate ka fita ka shiga mota ka fita amma kullun zaka je daji ka yanka daji kawai ka ce wai nan filin ka ne mahaukaci Arewa Plus TV ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun dora. Mun gode.